ba za ka iya ba kuma dan ba za ka iya ba, amma ana iya samun yawaitar al'amura da shagulgula su sha kan mutum ya kasa samun sukunin zama ya tsarawa masoyiyarsa wasikar da zai dulmiyar da ita cikin kogin nishadi, ya jefa ta cikin daular annashuwa, ya sanya ta cikin duniyar dogon nazari da tunani mai cike da jin shauki da farin ciki mara misaltuwa. Duba ga wannan ne tashar mu ta Nawa'im take agaza muku da kuma ciciba ku zuwa ga hanya mafi sauki don ku isar da sakonninku cikin hanzari. Kasance da wannan gajeren sakon wanda ma shi ne mai dauke da dafin kauna. Mu je zuwa. Amincin Allah ya tabbata ga wacce rana da wata ke yin kishi da ita wajen haske da haskakawa, wacce wata ke burin zama ita wajen sheki da annuri, wacce walƙiya ke yin koyi da ita wajen ɗaukar ido da zabarin zuciya, wacce sanyin safiyar asubahi ke bin salon ɗabi'unta wajen sanyayawa da tausasawa, wacce taurarin sama ke cincirin da leƙen kyawun surarta, wacce idan ta yi kallo zuciya ke ɗimautuwa ta girgiza don shiga shauƙi da jin haibar idanuwanta, yayin da kowane gwarzo ke yabawa ga gwanarsa, sai na ji ke kin yi musu fice da dukkanin siffofinki da ɗabi'unki da kika fita daban da su. Kada a manta da yin subscribe ga wanda bai yi ba, a yi liking a kuma yi sharing, mun gode.